Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan sabon bidiyo a yau mun kawo muku bidiyo mai zafi. Idan ka YouTubers ne kana tuna da karama to wannan bidiyo na kana. Bidiyon za ka samu awa subscribing 1000 cikin sauki ba tare ka sha wahala ba. Insha Allah yau za mu gwada muku wani sirri wanda ba kowa ya san da shi ba, ka samu awa 1000 cikin sauki ba tare ka sha wahala ba. Dama su ne da ya saba awa 1000. To insha Allah za mu gwada muku hanya da za ka samu subscribe nan 1000 cikin sauki a sauki insha Allah. Idan wannan sabon shigowa na wannan channel Adarawa TV kuna da kuka ka dora da Allah subscribe dan bidiyo ya burge ka dora like insha Allah. Yau cikin su wannan ita ce hanyar da ya kamata ka sani kana bin ta kowane lokaci da za ka samu awa 1000 a sauke ba tare da ka da wahala ba, saboda mutane sun santa amma ba su amfani da ba su aiki da ita. Za ka sai ga mutum ya jima yana bin awa 1000 ya sha wahala sosai, amma kana bin wannan hanya cikin sauki za ka samu subscribing 1000 insha Allah. Wata hanya ce kan da za a zo da mutum hanyar yanzu misalan dai ka tare a dawa mutum da kan za a koya muku komai da kuma za ki iya insha Allah za ka samu aure za ka samu subscribing da aure da biyu da kuma da kuma insha Allah. Zo a hankali wannan dai kuwa san komai na wannan nan shi na ke rubuta sunan bidiyo da komai da komai da abin da kuma da ka rubuta a bidiyo ko kuma nan ka san komai na ko kuma wajen kafira wannan aiki a ga nan. Idan kana da bidiyo mai minti 10 ko 15 to za ka iya shi live to ta nan za ka samu hayya ka samu awa 1000 cikin ka samu subscribing 1000 cikin sauki, saboda idan kayan live bidiyon kana zama a sama wanda duk wanda shiga YouTube zai ga bidiyon ka, kuma mutane za su kalla kuma za ka samu subscribing da yawa da kowa na kallo live saboda bidiyon ka zo na rugu. Amma in ka saki bidiyo kawai haka adi ba haka kawai za ka sha wahala ka zima kana yi insha Allah, ba ka samu subscribing 1000 ba. Amma ka bi wannan hanya za ka ga bidiyon ka live to za ka samu awa 1000 cikin sauki a sauƙaƙe. Wace hayya ce wannan matakin farko nan daga wannan matakin farko nan za ka mai ɗigo wannan kenan bidiyon ka zama matakin farko zai zama live. Idan ka mai haka to bidiyon ka zai hawa live, kowa ya hawa kan YouTube zai ga bidiyon ka. Yanzu da ake yi ne ma'ana ta haka za ka samu awa 1000 jama'a za su kallo, za ka samu views, za ka samu subscribing, za ka samu liking a sauƙaƙe. Idan kana buga haya kowane bidiyon ka in ka ɗauko shi ka yi gyaran shi ka yi ta mai kyau ya quality da kana mai live to jama'a za su gani, kowa zai kalla wow kusa kana yi za ka samu subscribing a sauƙaƙe. Muhammad zai ga kana bidiyo mai kyau da quality wadda ya kamata. Da yake wannan blue tana taɓa can ya ce live video wacce ita wannan ita hanyar da ka samu subscribing 1000 a sauƙaƙe ba tare da ka sha wahala ba da yawa. Da mutum a da subscribing amma da ka sami sai ga lahala kuna tare a Adarawa TV insha Allah. Sai mu da bidiyo na gaba za mu kama wani sabon shi mai kayatarwa shi mai zafi insha Allah. Ba tare da
a danna liking da yi subscribe idan sabon shiri ya zo za a sanar da kai.